كلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينزيني ني يمتيني ناين الليتنا ينن أشرين دا هدو ga watan Rabi'in Tsani hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama 1446 wanda ya dace da 28 ga watan goma shekara ta 2024 alisafin kalandar Yahudu da Nasara. Abisa yardar Allah ta'ala za mu dora inda muka tsaya makon da ya wuce a wannan darasi na mabahith fi ulumil hadisi da muke gabatarwa a wannan daure na ilimi, dauren alƙali Usman Allah ta'ala ya masa rahama, wanda za mu tashi mursal ne ko mu'allaq ko mun fara mu'allaq din misaluhu ko na'am. Muna magana akan mu'allaq, mun yi ta'rifin sa da misalin sa. Zamu tashi akan hukumuhu, hukuncin mu'allaq. Darasina 92 al-hadith al-mu'allaq mardudun, hadisi mu'allaki mardudi ne. Faqada shartan min shurutil qabul, domin ya rasa sharadi guda daya daga sharudan karban hadisi. Menene sharadin? Wa huwa ittisalu sanad. Shine ittisalu sanad, tunda isnadi sai ya zama muttasili. Kuwa muttasilin an ce kowanne wanda ya ruwaito ya zama adili, kuma ya ruwaito daga adili irinsa ya zamanto babiti, ya ruwaito daga babit irinsa. To yanzu tun daga wani ba a ambata ba, ta ya za mu san cewa wanda ba ambata din nan ba adili ne ko babiti ne? Kaga ba yadda za mu yi mu sani. Saboda kaga kuma idan wanda ba adili ba ya ruwaito, kaga hadisi ya samu naqasu, an samu rauni. Ko wanda ba babiti ba, to ashe da aka yi isqatin marwaici, to an samu matsala. Menene matsalar da aka samu? Shine akwai wani marwaici wanda hadisin ya zo ta wajensa amma ba ambace shi ba, don haka ba, tunda ba ambace shi ba, yanzu ba yadda za mu yi mu san cewa shi adili ne babiti ne, kuma sharadi ne haka. Wa dhalika bi hadbi rawin aw akthar min isnadihi, haka ya faru da shafi marwaici guda daya ko sama da daya daga isnadin. Ma adami ilmina bi hali dhalika almahdhub, tare da rashin saninmu dangane da halin wannan da aka shafe, ba mu san halinsa ba. Adili ne babiti ne ba mu sani ba. Kila ma kuma tun da farkon isnadi ne kila an shafe da yawa. To kaga idan an shafe da yawa, kaga wanda aka shafe duk ba mu san halinsu ba. Al-mu'allaqatu fi sahihain, dadda cewa sahihul Bukhari da sahihu Muslim dukkan al'ummar musulunci min awwaliha ila akhiriha ta gamsu ta karbe su, to amma duk da haka su ma cikin su akwai mu'allaqat, sai dai mu'allaqat din su ba sa cikin sharadin, kamar ba sa cikin sharadin sahihul Bukhari, baya cikin sharadin sahihul Bukhari, ko baya cikin sharadin sahihul Bukhari da Muslim. Shi yasa ma galibi zaka ga suna sanya shi ne a farkon babi,
شسا ماليت المعلقات في البكاري كثيرة معلقات أشكين صحيح البكاري سنة ديوة لكنها في تراجم الأبواب ومقدمتها سيديفا سو أوجن ترجمة نبابك دا مقدمة نبابي إمام البكاري باب كذا أو النباب أننزي ذيك ومعلقات ومقدمة سا ولا يوجد حديث معلق في سلب وفي سلب الأبواب البتة بذا أسام كود حديثي دا يبا معلق أدورن بابي تكين بابي أتكيا إمام البكاري بابي أنا جلنتو حديث يكاوم ألق أما في مسلم أما مسلم فليس فيه إلا حديث واحد باب مؤلق سي حديث قداد في باب التيمم أباب تيمم لم يسله في موضوع آخر wanda bai kawo shi musali ba da sanadi ittisali a wani babi daban shi kadai ne wa hukumul muallaq fi sahihain hukuncin muallaq a sahihul bukhari da sahihul muslim na daya ma zikira bi sigatil jazmi abinda aka ruwaito shi da siga ta jazama mithlu misalin qala imam al-bukhari yace qala abu hurairata kaga ya shafe isnadi abu hurairata yace amma yace qala wannan siga ce ta jazama ko kuma yace wa zakara abu hurairata ko wa zakara malikun kaga zakara yace saboda haka wannan siga ce ta jazama شيسا يتي لفتح الذالي وذكرا وحكيا يتي وحكيا فلان كذا بفتح الهائي وهو حكم بصحته عن المضاف إليه ونم مغنر تيوا قال أبو هريرة إمام البخاري آي حكم چينيد تيوا إسناد سيا إنغان تهردوا أبو هريرة kaga kuma yin sinadi in ganta zuwa Abu Huraira shikenan ai sinadi ya tsira shi sa suke cewa abinda ya kawo da siga ta jazama sahihi ne siga ta jazama qala zakara hakiya wannan su ne siga ta jazama kaga idan yace qala fi'ili ne madi dan haka zai ambaci fa'ili shine sunan wanda yake abin in yace zakara kazalika إن يتي مي حكية كذلك وحكية وحكية مالك كذا تو هنا نونا مكا تيوا دقا وجنس زوا إمام مالك يا إنغانتا تو دقا مالك كما دي قال سامار إسناد سا وذكر أبو هريرة كذا هنا فتا مكا تيوا إسناد دقا كاس هرزو أبو هريرة يا إنغانتا نبيو وما ذكر بصيغة التمريض سيابن دا اخا كاوهي دا صيغة التمريض صيغة تلاش اللافية كوكا تي صيغة التمريض من مرض يمرض تمريضا كوكو مكا تي بصيغة الجرح تواننك مثل قال وذكر بفتح ذلك مثل قيل وذكر ناكما ابن النيكو قال نيكو وذكر هكا يبقى اما ونم صيغة التمريض با قال بني قيل قيل شيكما ذكرا ذكر بالضم الذالي بالضم الذالي yawa kowa ya gyara shi qila an fulanin kaza ka gani qila an abi hurairata kaza wannan siga ne na tamridi wa zikira an abi hurairata wannan siga ne ta tamridi
mene ma'anan kila, me bambancin kila da qala. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce. Wannan Imam al-Bukhari ya sab isnadi ingantacce zuwa ga Abu Huraira ya faɗi wannan magana. Amma in yace kila an Abi Huraira, an ce daga Abi Huraira, an ce to waye yace? An ce waye yace to? Shine siga ce wanda malaman hadisi suke in ka ji sun ma wannan sigar to a wajen maganar bata inganta ba a wajen su ko kuma suna da shakka a kanta haka zakara Abu Huraira Abu Huraira ya ambaci kaza amma ce zikira an Abi Huraira an ambato daga Abi Huraira waye ambato shine maganar shine bi fatahi dhali ma'ana bi dhammi dhali kaga ya maimaita na baya ne ila inji ne haka tunda na baya ma qala ne wa zakara li fatahi dhali wahukiya to wannan shine daidai kaga wancan wahakiya nan kuma wahukiya bi dhammil ha'i da dhamma ha'u wahukiya bi dhammil ha da dhamma ha'u hukiya kenan allabarto allabarta daga wani wai labarta ka gani falaysa fihi hukmun bi sihhatihi anil mudafi ilayhi shi kan irin wannan sigar ba hukunci ne akan ya inganta magana zuwa ga wanda aka danganta zuwa gare shi ba bal fihi sahihun wa hasanun wa da'if cikin sa akwai yuwar ya zama sahihi ne akwai yuwar ya zama hasani akwai yuwar ya zama da'ifi lakin laysa fihi hadithur rawin liwujudihi fil kitabil musamma bis sahih lakin laysa fihi hadithin راوي لوجوده في الكتاب المسمى بالصحيح كاغني يتي سي دي فا بابو وني حديثي نا مرويتي غدا ديا وندا اكا سامي cikin littafin da ake kiran sa bisahih wannan malan ya fada Allah ta'ala ya masa rahama amma kun san hadisin ramuwar ramadana siga ta tamridi ne ko Imam al-Bukhari yace wa yuzkaru an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala an wa yakariya azmi dagangan azmin ramadana sai yace wa yuzkaru an Abi Huraira an ambato daga Abi Huraira cewa annabi ya ce la yaqdihi siyamu dahr wa in samu azumin shekara guda ko da ya azumta ba zai biya masa wannan azumin ba to kaga nan wa yuzkaru ne siga ce na tamridi suna nan daidai ko hakaza wallahu a'lam أبناء بيو المرسل تند منا كرغا منقطعات ني المرسل مرسلي تعريفه تعريف مرسل المرسل لغة اسم مفعول من أرسل شيء بمعنى أطلقه شيء المرسل اللغة العربية اسم مفعول ني kalma ce daga arsala shay arsala idan aka ce arsala ya saki abu bi ma'ana atalaqahu ya sake shi ka annal mursil kamar ka ce shi mai irsali mursil da kisran sadum bi kasri sini mursil ismul fa'il kenan can kun ce mursal ismul mai mafaul tunda baya mun riga mun faɗi bambancin ismul maf'ul da ismul fa'il amma a kalmar da take ruba'i ce ko kuma ba sama da sulasi arsala yursilu yursilu kaga arsala fi'il madi yursilu fi'il mudari'un sai aka ce sai ka canja harful mudari'i بميم مبمومة يرسلو سيكا تلي يودن هيكا ساميم ميبما هيكا تلي مرسلو اسم الفائل كينا
in kana nufin ismul mafaul ne harafin da ke kafin na ƙarshe sai ka saka masa fata mursilu mursalu bambanci ke mursil me yin aikin mursal kuma aikin da aka yi mursil wanda ya saka mursal kuma sakan ma'ana bi kasar sini atlaqal isnad wanda ya saki isnadin walam yuqayyidhu bi rawin ma'ruf bai dabai bai shi ba da marwayci da aka sani wal hadithul mursal istilahan amma istilahi technical meaning na malaman hadisi abinda suke nufi da hadisi mursal huwa ma sukita min akhir isnadihi man ba'da tabi'in shine wanda aka ajiye ko aka sauke a ƙarshen isnadin sa aka sauke wanda yake bayan tabi'i waye yake bayan tabi'i sahabi ka an ya kula tabi'i kamar tabi'i ne yace قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا تابعي ne fa yace manzon Allah ya ce kaza to kai kuma daga jin tabi'i ya ce kaza ka san isnadi ya yanke me dalili domin a ta'arifin ka na tabi'i ka ce man amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa lahiqa bi sahabin wa walaw wahidan sannan wa mata ala imanihi fa huwa tabi'iyun idan dai mutum ne yayi imani da Allah da manzansa wa lahiqa bi ahadin min as-sahaba ya hadu da wani mutum daya fa akthar ko sama da daya daga cikin sahabbai walau lahazatan koda lokaci ɗaya ne ya hadu da shi eh ya hadu da shi shikenan ya zama sahabi a ya zama tabi'i to tunda ya zama tabi'i kaga kenan yanzu tunda aka ce ma haduwa da sahabi kenan bai hadu da annabi ba to tunda bai hadu da annabi ba zai ce annabi yayi kaza annabi ya ce kaza dole ai akwai wanda ya fada mar to bai fadi kuma wanda ya fada mar ba dole wanda ya ga annabi yayi ko ya ji annabi yayi sahabi ne to bai fade shi ba sai kawai shi kansa ya ce annabi ya ce kaza sai a ce to an yanke sahabi guda wannan hadisin ya zama mursal ya zama mursali shi ne ya ce qala rasulullahi kaza aw fa'ala kaza ko ya ce manzo Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya aikata kaza aw fu'ila bi dhammil fa'i ko an aikata kaza wa kasir al-aini fu'ila da dhamman fa'un da kisran ainun bi hadaratihi kaza an aikata kaza a gaban manzon Allah kaga ba manzon Allah ne ba amma a gaban manzon Allah an aikata shine me kenan taqariri qala rasulullah maganar manzon Allah fa'ala rasulullah aikin manzon Allah fu'ila bi hadaratihi kaza me taqaririn manzon Allah misaluhu ما أكرده مسلم في صحيحه في كتاب البيوع قال حدثني محمد بن رافع حدثنا حجين حدثنا الليث عن أكين عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب أن رسول الله نهى عن المزابنة wannan sulasiya ko kumasiya ko sudasiya ko girga sulasiya ko kumasiya eh Muhammad bin Rafi ɗaya ko cewa Hajin biyu Laisu uku Uqayl hudu Ibn Shihab biyar Sa'id bin Musayyab shida sai kuma wa sahabin fa sai dai bai ambaci sahabin ba inda da akwai sahabin ya zama mai suba'iyya ma'anar suba'iyya shine hadisin da
tsakanin Imam al-Bukhari da manzon Allah mutum bakwai ne. Da manzon Allah ya fade ta iya mutum bakwai ta isa ta hanyar mutum bakwai wane yaji wane ma yaji wane yaji mutum bakwai ne sai iso kan Bukhari shi kuma ya rubuta a littafi. To kaga anan sai zama na babu sahabin shine dalilin da yasa zama mursali. Muhammad bin Rafi Hajin ko Hujin Laysu Uqayli ibn Shihab Sa'id bin Musayyib shikenan sai shi Sa'id bin Musayyib yace manzon Allah yace ya hana muzabana. Ha sai ta Sa'id bin Musayyib kai ai baka ga manzon Allah ba, baka yi zamani da manzon Allah ba, dole sai dai in wani ne yaji yana na aka fada ya fada ma to waye ne shi, shine magana. To amma kun san akwai wani wata magana ta wasu malamai suna cewa mursalatuna Sa'id bin Musayyib karbabbu ne, suna cewa in Sa'id bin Musayyib ne yayi irsali a karba. Ko me kun san me dalili? Saboda abu biyu. Na daya Sa'id bin Musayyib cikin tabi'ai ma babba ne, ana ganin ma shine afdal. Na biyu suka ce an san hadisin da yake irsali, Sa'id bin Musayyib baya irsali sai hadisin Abi Huraira, hadisin Abu Huraira. Dan haka za ka samu da yawa hadisai in dai daga Sa'id bin Musayyib ne, in malamin da ya ji daga wajen sa Abu Huraira ne sai tsallake, ba zai ce Abu Huraira ba, sai ya ce anna Rasulullah qala kaza. Amma za ka samu hadisan da yake fada tun da farko farko yana fada, daga baya yana jin nauyin suna Abu Huraira dan sarkinsa ne, sarkinsa ne shi dalibin Abu Huraira wanda kullun yana zuwa karatu, sai aka dan kwana biyu ba a ganshi ba karatu, shiru shiru ba a ganshi ba. Rannan da yazo sai Abu Huraira ya ce Sa'id lafiya shiru ba ka baka zo karatu ba kwana biyu? Ce akramaka Allah ai matana ne ta rasu. Ce ayya to Allah ya gafarta mata, Allah ya jibanta, Allah ya mata. To yanzu kai aure ne? Ce karanje ne ba. Ya ce kuma ma ai ba ni da kuɗi, na waye gari banda dirhami ba ni da ko kuma wa zai ba mai dirhami ɗaya mata? Ya ce to kawo kuma akwai abin nan, akwai ƴata wance, in kana so kawo dirhami sadaki. Ya ce shi kenan. Ce wane ku shaida na auren masa Fatima ƴata na bisa sadaki dirhami guda. Ya karɓa shi kenan, aka ci gaba da karatu aka tashi. Ya ce shi ya ɗau abun kamar dai almara ne yane yane. Ya tafi gida magariba ta ƴan sallar magariba. Ya tura kofarsa haka sai ya ji ana bugawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana bugawa ya ce wa alaikum assalam, wane ne? Ya ce Abdurrahman. Wannan Abdurrahman? Abdurrahman bin Sakh. Sai ya zo sai ya ga Abu Huraira. Sai ya gan shi da yarinya ya ce matarka ne na kawo. Malam Usman za ka iya ne? O ba za ka iya ba? Eh? Ba zai yiwu ba ko? Su ai ba za su bari ba. Hajiya ba za ta bari ba. Ah! Hajiya ba za ta bari ba. Inna lillahi. Aha. To kada yi maganan wani malami ta tabbata. Ya ce a babin biki wai maza raƙuma ne da akala,
jan su kawai ake mata su suke shirye biki kawai maza bi suke haka ne hasbunallah eh aba haka bane kaga idan kaya ne aka kawo mata ne za su yi bai ba ko ba haka bane bai sa kaza bai sa kaza ba a miyar mar kuma sai a miyar ka gani an zo su za a ce dole sai an yi kaza su za a ce kaza su za a ce kaza ya dai kawai bi ya zama kai ma an zo an ce ya yi kaza kaza ya ce to bari za a faɗa wasu hajiya haka maza bi suke kenan to su Abu Huraira ba bi suke ba Allah ta'ala ya samu dace to kaga shi yasa su wasu malamai suka ce wannan yasa shi Sa'idu ibn Musayyab baya ambatan Abu Huraira a sinadin sa in yazo kawai inda Abu Huraira ne sai ya ce anna Rasulullah fa'ala kaza sai ka ce wannan ai babu komai tunda an san wa yake irsali an san wanda yake irsali waye ne ci Abu Huraira فسعيد بن المسيب تابعي كبير شي سعيد بن المسيب سعيد بن المسيب تابعي ني بابا مزابنا واتو مزابنا شي ني شنكن ياين اتاچي كمان دبينو ينا كان اتاچي ينا دانيان سبينو نبا kuma sai ka samu wata kila mai bishiyar shi ya nuna ai mana mai bishiyar ya nuna to ka san an hana sayarwa an hana annabi ya hana kar ai haka illa al araya sai dai araya shi kuma araya shi ne wani yana da dibinon sa bushashe wanda ya nuna yana ƙasa bushashe kuma ba zai baya cin wannan ko kuma amfanin da zai yi ba zai yi da wannan ba sai ya buƙaci wancan to sai a yi amma sharaɗin za a yi ne in aka yi masa wancan aka kirdado masa wancan aka yi wanda zai ci ne ko zai amfani da shi saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi cinikin bushashen da ɗanyen sai ce a to idan aka ba wa mutum ɗanyen idan ya bushe zai ragu aka ce zai ragu ya ce kar ku yi haka domin idan ya bushe ya ragu ya zama bai zama kwando da kwando ba bai zama to sawa'un bi sawa'in ba to wannan shi ne fa sa'idu bin al-musayyabi tabi'iyun kabir rawa hadha al-hadith an an-nabiyyi shi da Sa'id bin Musayyab tabi'i ne babba ya rawaito hadisin nan daga annabi duna an yadhkura al-wasita bainahu wa bain an-nabi bai ambace wanda ke tsakanin su da annabi ba kaga kuma shi bai ga annabi ba bai zamani da annabi ba faqad asqata min isnad hadha al-hadithi akhirahu kaga ya jefar da karshen isna wannan hadisin ƙarshen isnadi wannan hadisi ya jefar da shi ma'ana sahabin bai ambace shi ba wa huwa min man ba'da tabi'in wanda aka jefar da shi ne wanda yake bayan tabi'i to kaga duk da cewa shi Sa'id bin Musayyab tabi'i ne babba amma ilimin hadisi labudda ya ambaci waye malamin da ya faɗa masa annabi ya faɗi wannan magana domin maganar annabi magana ce da za a bauta wa Allah da ita saboda haka waye faɗa ma idan ya faɗa kaga shi kenan wa aqallu hadha sak mafi kankantan wannan abinda aka jefar daga isnadin an yakuna qadi sukata sahabi ko qadi sakata sahabi ya kasance ya jefar da sahabi ne guda ɗaya ويعتمل أن يكون قد سقط معه غيره كتابعين مثلا
wai haka mil yana iya daukan kuma a ce banda sahabin ya jefar da wani tare da sahabin kamar me kaman tabi'i domin a cikin isnadi yana iya yuwa a samu tabi'ai guda biyu tabi'i ne yaji hadisin daga tabi'i sai sahabi to kaga idan tabi'in nan da yaji daga tabi'i sai sahabi in yace annabi ya ce to kaga ya zubar da mutum biyu ya zubar da tabi'i ya zubar da sahabi haka yakan faru a cikin mursal هذا هو الحديث المرسل عند المحدثين wannan shine hadisi mursal amma a wajen malaman hadisi ko gane akwai a wajen malaman hadisi amma inda al-fuqaha'i amma a wajen malaman fiqh wal usuliyyin da malaman usulu fa huwa a'ammu min dhalika shi mursali a wajen su yafi gamewa da wannan akan wannan إذ تندي إن كل منقطع عندهم مرسل ده حديث ده إسناد سا يينكي أقوى وان دبا أمبتا با أو جمع لما انفقه دمع لما أصول تو مرسليني على أي وجه أقوى وان نفسكاني أفرقوا إسنادي أسكي إسنادي أقرشي إسنادي إندي أن ينكي وني تو مرسل نسو أو جمع لما انفقه ده أصوليين kan kitaihi kamar yadda yake akan munqatihi to su haka suke to kuma kasa akwai dinda dai gashi mallam a baya zai fada akwai cikin malamai akwai su imamu malik su suna gane da haka yake ma isnadi ma yan huta sadaka ne shi yasa sannan kuma menene bambancin mursal da mubalagat kusan imam malik cikin muwatta yana cewa balagari kasan ya yanke isnadi ko ko bai yanke ba a cikin muwatta ne yahya ibn yahya al-laythi yace haddathani yahya ibn yahya al-laythi qala haddathana malikun qala balagani anna rasulullah fa'ala kaza to kaga maliki tsakaninsa da manzon Allah za a samu dai mutum uku ka wani lokaci ko a samu mutum biyu domin idan ka dauki hadisin malikun annafi an ibn umara mutum nawa ne tsakaninsa da manzon Allah mutum biyu nafi'u ibn umara sai manzon Allah to kaga akalla akwai amma sai maliki ya ce balaga ne mubalaga kenan wannan shine shin shi ana hada shi da mursal eh haka yanzu idan ka dauki ibn uthaymin da ya shadi wa muwatta wannan mubalaga din duka a mursal yake hada ta wallahu alam sai hukumu huku za ta tashi daga baya to hukumu za